inda canji mun ga canji wallahi mun ga canji daga sama har ƙasa ba daɗi na zo na kunna data ko in chatting ko Allah ya sa in dan rage jin yunwa amma ina chatting din ya kya gashi duk wankan nan naira 50 wajen mamata na je na samo ta yanzu mizan shi ita sai biredi wallahi talaka Allah dai ka son shi sai mai rogo to ko mai rogon da muna sayan rogon shi wallahi bari in je wajen mai sha idan wallahi nan yin to bari in je ko bashi in ci what shayi da Allah na 30 kamar shayi na 20 bire na 30 da Allah shayi 30 bire da 20 kai gawan ga in badan da suna da banza ba ta ya za a ci in bashi bire da 30 shayi 20 gawan banza ne bari ya duba in dai bai gani na what yalla bai ka samu rika zanna mana to don Allah ka dan yi sauri to bai ga matsala ka samu damuwa duniya kan ba ka sauri sai a hankali mai dan bude data ɗin ya dalla make it fast ya kuri customer ka san aikin ne sai a hankali okay to ai babu damuwa yunwa ta ma hana ni cacin ɗin wallahi yaro kaga mai shi can so ka samu mana kawai za mu ci me gida da mi da ma ba ki da ma babu komi to ka ci asa inda ka ci asa madara ba ina Allah sauwaƙe ni wanga lamari amarin da na duniya sai a ce naira 900 kaɗai gare biyu ne duba ka gani ni wallahi ga ta yin wata dame ni lokacin kafin hawan wannan bawan Allah ban ma sayan abinci sai dai in je in ci na banza a waye gari yanzu ba dole zan je cikin kuɗin nan 900 in je in sai abinci in ci zuga shi cikin kuɗin nan dole ne in je in kashe 300 ni wannan al'amari bai dai man daɗi ba wannan je ta yi wannan shayi assalamu alaikum amma Allah a su da me shayi rage da ya ga yau dai ka ga mu teburin to wallahi ka san yau da gobe to yanzu abin da zai faru yanka min biredi na 100 ka min shayi na 200 irin ku aka so wallahi ai shi ne mun ka san in dai al'amari akwai kuɗi assalamu alaikum ayo alaikum salam Allah san faɗa ma haba ai kai namu ne okay bismillah a ba shi kawai ga na banza ne ya sa na banza ai da ba ta baci yo na ga da aka yi Oh, no, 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 no.